Domin samun kasidun Mai Sarari NCD ku je YouTube channel namu mai suna Mai Sarari NCD Online TV. Sallamuwar kalmar ƙarshe a nan zan fara ta, inda rabon kauno ta rayuwa a nan zan kamara ta. Bayyana ƙaunar ta saraki wannan ne burina, na rike babbar sutura ta hasken tafiyata. Na batula kirke ni da ke zanyi nagarta, ni a bikin addar gobe a nan zan waƙata. Kun tafiyar hasken rabba a nan zan hanyata, mai da ilahiyar sako ka nuna ni da kanka. Ce mini in yi wa nana da harshen maganarka, ko magana ko a tunani ta ya zan burge ka. Shi ya sa ni rike nana lumanar ruhinka, dan kadarin nana amina gaban babu iyaka. Barna a tsarin yan aike da aiki a gidanka, baba na sidi sharbu sani ɗaɗaya a gurinka. Karamar hannun kwasa ya kai inda kake, nana batula ki tsaya min ki ce in dora. Anya ana yi an gajiya da ya za a gwada, dan fuskar haidara manya ki ce naki nake. Dulle buka na shafe su uwar share hawaye, wanke ni feskin zamo san talla kamar ɗaɗan gwanya. Na rike kaunar ki ibadar kurewar tafiya. Misarar yabonki ne batula ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zabarin fita masoya a tarkon wahala, fadama mai sanya mazaje sarandar tafiya. Ya zabarin fidda masoya a tarkon wahala, fadima mai sanya mazaje sarandar tafiya. Jalla ilahi ka kula ni, ka yi min damarar bayyana aikin da ka zaba. Ibada makura wato kaunar lamarin nan, da su ɗai ka sani masu isar bayyana gobe. A gaibun kadara dan mabaruka la'amance, ya rabbul kudura mai ta jakadancin zance, da zai samu zama dab da kujerar ta ma'aiki. Batula zara don kadarin sidi ma'aiki, ka yarda ta bara mai da harshen kudurarka. Bidabunka muke yarda fitowar maganar mu, a domin ka muke in muka ce tsarkake zancen. Duk kaulin da muke tallaka karo shauƙin nan, ke karfin tafiyan nuna da shi kai ɗamararka. A babbar tafiya nan ka kara da daɗawa, ka ninka da biyar bayyana ƙaunar da kake mara ta ƙarshen tafiya. Rabba ka sanya da iyalansa gatan tafiya, sa shurafa har da sahabbai da ba sa gajiya. Sanya waliyai manufarsu manunar shirya, bayyana dukkan lamarinsu a tsarkin tafiyan mun rike hanyarsu da gaske domin da haske. Ya zabarin fidda masoya a tarkon wahala, fadima mai sanya mazaje sarandar tafiya. Na gani da abba na sharba ɗanki yake ƙara bashi lumanarki, a duk inda yake ƙara ƙarfafa lamaransa, da aikin da yake ƙara kare shi akan duk motsin da yake ƙara ƙarfafa ƙudurinsa. A manufar ku yake Ya zabarin fidda masoya a tarkon wahala, fadima mai sanya mazaje sarandar tafiya. Assalamu ala mai bayyanannar sujada, assalamu ala mai ba da damar arada, assalamu ala mai sanya zufa kiɗa, assalamu ala mai tabbataccen tawada, assalamu ala raba damar masu fada, assalamu ala bigiran mazaunin shahada, assalamu ala birnin kwanintar magana.
magana. Assalamu ala manufar yabon mai magana. Assalamu ala zahara ujin zarce shina. Assalamu ala mutuwar wutar duk fitina. Assalamu ala madhukur kaunar ki muke. Ya zabarin inda masoya a turkon wahala Fatima mai sanya mazaje sarandar tafiya. Dole gaishe da masoyin da baya risina. Gungunin sido ma'aiki ya aliyu ma'ana. Haidara zakin Allah mai babbar magana, wanda aka baiwa kirjin tarar duk fitina. Duk fitina in ta kalle shi aila da mutake. Ya zabarin inda masoya a turkon wahala Fatima mai sanya mazaje sarandar tafiya. Inda ginin kaunu ta rayuwa a nan za mu fake. Mai tabbatu har da daɗawa a tsarin ku muke. Ba mu a baiwar karewa a hasken ɗaha komai muka ce ya zamanto. Gaban ɗaha muke mai ta yabon na diyarsa. Burin da muke yayi mana leƙi da daɗawar da amintar tafiya. Ya zabarin inda masoya a turkon wahala Fatima mai sanya mazaje sarandar tafiya. Ya kadarin rusa shirin duk a tandar makiya. Yau aka fara jiya an yi na da sun gajiya. Duk kasaitar magabata suna ɗan rakiya. Duk shukurar mai darasi dole ku za shi biya. Fada mamu dai ku riƙe mu a fadar ku muke. Ya zabarin inda masoya a turkon wahala Fatima mai sanya mazaje sarandar tafiya. Ya tafiyar zarce kafafu ganin zarce ido. Ya maganar zuci da baki adon kyafa ado. Mai maganar sanya rijalai ladabtar ajido. Sanyin inuwar bishiyoyi nishadin kabudo. Na nakiyar je ki tsaya mu a hanyar ku nake. Ya zabarin inda masoya a turkon wahala Fatima mai sanya mazaje sarandar tafiya. To fa uban na da iyaye maza sai a tsaya an masa an ƙara da damar da nunin shirya. Ya rike gezarsa a kai mara a tuban gajiya. Yayi kutubar ratsa zukata a taron gayya. Adamu Allah ya gaya mara a jannar shi yake. Ya zabarin inda masoya a turkon wahala Fatima mai sanya mazaje sarandar tafiya. Ya yi kira sun gaza karba suna ƙara dawa. Ya daɗa tashi da tsayawa suna shi asuwa. Ya rike aikinsa da gaske ya aminti da awa. Ƙarshe ya gagara jura yana ba afuwa. Ruhu da dukkan jama'arsa a jirgin su suke. Ya zabarin inda masoya a turkon wahala Fatima mai sanya mazaje sarandar tafiya. Ya zabarin inda masoya a turkon wahala Fatima mai sanya mazaje sarandar tafiya. Mun ji da Musa a kalamansa ya so a daɗa. Ko da zai sauke rawaninsa baki ya kaɗa. Gashi da ayoyi manya a nunin sharuɗa. Gashi kalami ga makaki tuna duka haɗa. Amma duk tasirinsa a sandar su ike. Ya zabarin inda masoya a turkon wahala Fatima mai sanya mazaje sarandar tafiya. Papa batun wani boyewa kawai za mu faɗi. An yi ruwan fidda ciyayi a buya da daɗi. Gashi kalili makusanci ga rabu ba daɗi. Ko da tsiran Ibrahim salamun shi yake. Ya zabarin inda masoya a turkon wahala Fatima mai sanya mazaje sarandar tafiya. Na ji a suna ruhi ne da tashin mutuwa. Ga likita ne makusanci da aikin sha'awa. Gashi zahidi a mazaje mai hasken daduwa. Ya faɗi hasken tafiyarsa da ƙarin ginuwa. Ga Isa zai dawowa alfarmar su yake. Ya zabarin inda masoya a turkon
ga daɗin magana ko ta ina kin haɗu na mai ummu aimana bar ma a daman ki ta manzo da ke mun taɓa ke ya zabarin da masoya a tarkon wahala Fatima mai sanya mazaje sarandar tafiya wanda rabo ta yi riƙewa a hanyar tafiya ga rahama na ki aminci tana son tafiya sa zikirin ɗaɗan gwanya ta kurma adiya mai wala saufan ki da marwa ki karan tafiya duk matsayina a kasanki ga dalkaunu kike ya zabarin da masoya a tarkon wahala Fatima mai sanya mazaje sarandar tafiya Allah ce yayi a tsaya du a kukkulle gido ka kyakkyawar zance yau an kara ado sarauniya ke tasowa maza sai a naɗo babu mutum yau ba aljan a kukkulle gido aljanna yau za ta ganana a murnar da take ya zabarin da masoya a tarkon wahala Fatima mai sanya mazaje sarandar tafiya uwa da 'ya'yanki na zo ni na ƙara bara dan hasanainin ki ce mun ka taso ka tira zo ka faɗa na lamunce ka hau kai ta kira nai maka kyautar faɗa ƙara da babban fikira na daɗa ma na ƙara ma lumanar mu kake ya zabarin da masoya a tarkon wahala Fatima mai sanya mazaje sarandar tafiya da za ni ce don godewa abin yaye yake bara na yo baitin nana son burge ki nake da gaisuwa gun alkubra don ummanki take mai kyautar rai da dukiya ga abbanki take ka ta isassa a isarwa matar da take ya zabarin da masoya a tarkon wahala Fatima mai sanya mazaje sarandar tafiya kin daga mata da dagawar ki yau sun yi aji sun zama manyan managarta abun babu gwaji mai izinin baiwa waliyayya isar canza aji duk na ta baya tambele a dokar daji sanyin ruhi ga ma'aiki ummu abiha take ya zabarin da masoya a tarkon wahala Fatima mai sanya mazaje sarandar tafiya sun masalan ba da tsayawa ba neman ki nake ki mini kullum ke mun faɗa gunki nake na batula ki tsaya mun a duk inda nake mai sarari ne na ma'aiki sanan naki nake ɗaga sharifi ta gayya sharif ɗanki yake baitoci na karɓa mun da na Khadija naki ne Usman Abdullahi mai sararin yabo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ki karɓe ni sai da Khadija alaihi salam